To madalla yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Baraka. To da farko ga muhimman kanin labaran. Iran ta bayyana cewa taron ministocin kasashen 'yan baruwanmu dama ce a gare ta domin faɗaɗa alaƙarta a yankin. Shugaban Azerbaijan ya buƙaci takwaransa na Faransa Emmanuel Macron da ya bayar da haƙuri kan mulkin mallakar Faransa. Shugaba Salva Kiir na Sudan ta kudu ya ce zai yi nemi yin tazarce a zaben shugabancin ƙasar da ke tafe. To zuga labaran dalla-dalla. Ministan harkokin wajen kasar Iran Hussein Amir Abdullahian wanda ke halartar taron ministocin kasashen kungiyar 'yan baruwanmu ya bayyana taron a matsayin wata dama ga kasarsa ta kyautata alakarta a yankin. Taron na birnin Baku ya hada ministoci daga kasashen kungiyar ta 'yan baruwanmu waɗanda za su kwashe kwanaki biyu suna tattaunawa. Haduwar za ta kuma ba da damar shirya taron shugabanni da na gwamnatocin kasashe mambobin kungiyar karo na 19 wanda zai gudana a birnin Kampala na kasar Uganda a ranakun 15 zuwa 20 ga watan Janairun shekarar 2024. Taron zai duba batutuwan da suka hada da halin da duniya ke ciki ta fuskar ci gaba, 'yancin dan adam, zaman lafiya da kuma tsaro. Ƙungiyar 'yan baruwanmu wacce ta kunshi kasashe mambobi 120 ita ce wata babbar ƙungiya ta haɗakar kasashe bayan Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban kasar Azerbaijan Ilham Aliyev ya zargi Faransa da zama ɗaya daga cikin kasashen da suka ci gaba da aiwatar da tsare-tsaren mulkin mallaka. Ya bayyana hakan ne a lokacin wata tattaunawa ta kasashen 'yan baruwanmu a Baku, babban birnin kasar. Aliyev ya buƙaci shugaban na Faransa Emmanuel Macron da ya baiwa kasashen da Faransar ta yi wa mulkin mallaka haƙuri. Ya bayar da haƙuri ga miliyoyin mutane da waɗanda suka gabace shi suka yi wa mulkin mallaka, suka yi amfani da su a matsayin bayi, suka kashe sa'annan suka azabtar da cin mutuncinsu. Wannan ba wai kawai zai bayyana abin da aka yi a tarihi ba ne, amma zai taimaka mata shawo kan matsalolin da ta fuskanta a siyasance da matsalolin da take ciki na rikici bayan kisan gillar da aka yi wa wani matashi dan Algeria in shi. Aliyev ya bayyana cewa wariyar launin fata da kuma nuna bambanci ta zama ruwan dare a Faransar har a kafafen sada zumunta. Nahel mai shekara 27 wanda dan asalin kasar Algeria ne, wani dan sanda ne ya harbe shi a kusa-kusa a makon da ya gabata a Nanterre da ke gefen birnin Paris. Ana ta zanga-zanga a kasar ta Faransa tun bayan kisan da dan sandan ya yi wa matashin. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Radio Hausa POH daga birnin Tehran. Dakaran Somaliya sun karbi ragamar al'amuran tsaro a yankuna 5 cikin 6 da sojojin tarayyar Afirka suka kasance a kasar. Ma'aikatar tsaron Somaliya ta ce ta yaba da irin sadaukarwar da rundunar tarayyar Afirka suka yi a tsawon shekaru da kuma kasashen da suka bayar da gudunmawar sojoji. Sanarwar ta zo ne bayan shirin janye sojojin tarayyar Afirka 2000 waɗanda ake sa ran za su fara ficewa tun daga ranar 30 ga watan Yuni. Galibin sansanonin sojin da aka miƙa wa dakarun Somaliya zuwa yanzu suna cikin yankin Lawe Shabele, kuma sojojin Burundi ne ke gudanar da ayyuka. Ana sa ran karin sojojin tarayyar Afirka 3,000 za su fice a ƙarshen watan Satumba kafin ficewar daukacin sojojin tabbatar da zaman lafiya a Somalia a ƙarshen shekarar 2024 da ke tafe. AU dai tana taimakawa gwamnatin Somalia a yakin da take yi da kungiyar Al-Shabaab tun cikin shekarar 2007. Shugaban kasar Sudan ta kudu Salva Kiir ya ce zai tsaya takarar neman shugabancin kasar da yake mulki tun cikin shekarar 2011. Mr. Kiir ya ce za a gudanar da zaɓukan kasar da aka daɗe ana jira a shekara mai zuwa, karo na farko tun bayan da kasar ta samu 'yancin kanta. Sudan ta kudu dai na fama da matsaloli na tsaro tun bayan yakin basasa da ya barke a kasar a shekarar 2013, lokacin da shugaban kasar ya bata da jagoran 'yan adawa Riek Machar. An saka hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma kafa gwamnatin haɗin kai a watan Agustan shekarar 2018 don kawo ƙarshen yakin na shekara 5. Sai dai yarjejeniyar ta ƙare tun shekarar 2022, inda aka cimma yarjejeniyar tsawaita ta don lalubo bakin zaren kalubalen da suka hana aiwatar da ita yadda ya kamata. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.